ne? Au, tuntuni da na saki sharan ki kammala aike ki gidan Ladi, shine kika zauna kike warge anan? Lallai. To wallahi in biki kammala sharan nan ba, in na fito na same ki, wallahi zaki gwammace biki ba. Kin ga min yarinya dai? Lallai. Bakin jini, saboda bakin jinin ki babu wanda yake zuwa yi sallama a kofar gidan nan. Banza. A mamaki ma a wurin ta kabari aka gada. Ba za ki da kallo na ba? Fito an same ki ba. A'a, ya hannu me kuma ya sake faruwa? Dan Allah ki haƙuri ki daina kukan nan. Ki ga mun me aka miki? Watan kenan ba abin da inna take min ne yake bata min rai. Sai zagin mahaifiyata da take kabari da take yi. Ya hannu ki haƙuri. Kin san halin innan ne sai haƙuri. Yanzu ina zaki? Ta aike ni gidan Ladi in je an so mata wani sako. Mu je in raka ki. damunan nan ta albarka. Ai baka fuskanci ma abin da ake magana ba a wannan lokaci. Ka gane ai. Lafiya hannu ya yan gida. Na zuwa ne. Na ce ta aike mu. Yayi kyau. Ya gidan dai duk kuna lafiya. Da Allah malam ka zo mu tafi ka kyale wannan mai bakin kashin. Wace mai bakin kashin? Kaga sani haƙuri da Allah. Kaga sani haƙuri. Ina zuwa. Bari ma ina zuwa. Sani zo mu tafi. Allah ina zuwa ka kyale kana da matsala wallahi. Ka kyale min kasa da yaran nan. Wai alamu me yasa kake mun haka ne? Kana da matsala wallahi. Au. Kawai goyiwa kai da bayan sa? Ya ba zan goyi da bayan sa. Kai baka ji abin da ka faɗa mata ba? Ya dace. Kaga dole fa in gaya maka gaskiya. Yarinyar nan fa bakin kashi ne da ita. Magana ta gaskiya. Dole in gaya ma. Kana da matsala wallahi. Ni abin da yake haɗa ni da kai kenan. Allah sa bakin tukunya ne da ita. Ina ruwanka? To kai sabga ka tai sabga ta me ne goba mata magana a hanya. Ikon Allah. To idan baka sani ba yau ka sani. Ka gane Masaudu? Murgayi? Ni ko na san Masaudu. Masaudu yarinyan nan yace yana so waye gari kawai aka gan shi ya mutu. In ƙara ma guda ɗaya. Ka tuna Hadimi? Ina jin ka. Wan shekara ba ya rasu ba? Yoyi Allah. Shi ya fara cewa yana son yarinyan nan a garin nan. Shi ma aka tafi mu ba mu har yanzu ba mu gan shi ba. Shi ma ya mutu. Ana gaya ma ba na so in rasa ka. Ka sa na alayi ni ne na uku. Shi yasa kai matsalar ka kenan. Tintin nake da fama da kai halarin nan da muke dauka a gaban malam mu sai kaki. Inda kana zuwa dauka halarin nan zaka gane cewa da mutuwa da rayuwa da a hannun Allah suke. Yanzu wani ya isa ya kashe wani? Kai ko a tunanin ku kenan ita ta sa suka mutu. Warrai muna da wannan tabbacin. Subhanallah. Kaga dai akwai matsala. To ran gaya maka. Ni wallahi duk garin nan. In kowa zai ki hannun ni ina santa kuma insha Allah sai na aure ta. To masha Allah. Ai gwara da ka fito min a yadda na san ka. Na gode. Bari in gaya ma wani abu. Daga yau ni da kai. Watakila daga yau gaskiya sai dai ka yi yamma ni zan yi gabas. Don ban ma san irin asarar da na a rayuwa ta haduwa ta da kai ba. Saboda na faɗa maka ina son ta shi ne mu raba hanya da kai. Ka gani ko? Ni bari in yi nan kai can. To yayi kyau. To je ka. Kai a rayuwa ba. Je ka hanyar jirgi daban ta mota daban. yana da
abin da yasa na ce lallai a haɗu. Abin da yake bani takaici a garin nan, sai kai kira gurin nan sai ka ga mutane kalilan, kowa gonarsa ta fi zaman fada. Ranka daɗe, wancan karan da aka kawo taki ji nake nan sai da aka rasa masa kasu. Suka ga fada suka yi, suka gunnan suka yi da yake sun san karuwa ce. Amma yanzu da kai kira an san jan kunne ne, shi yasa kaga kowa ya yi shiru bai zo fada ba. Yanzu ma kiran da muka yi ba kiransu ba ne. Magana ce akan 'yan sace-sace da ake a garin nan. Ana ta zuwa min da korafi dare da rana. Wane ya ce an saci masara, wane ya ce an shirin matumu. To na ce wallahi ba zan lamunta ba, garin nan kowa ya san kowa, idan da uban barawo a cikin ku dole ya fito da ɗansa. Na ce ba zan lamunta ba, garin nan kowa ya san kowa, idan da uban barawo a cikin ku sai ya fito da ɗansa. In kuma yanki wallahi mu samu malam mai yasin ya banka yasin uban duk da ya ci masa rai ya mutu. Subhanallah. A wannan shine ai. Wannan shine. Bayan wannan a cikin rahotanni da ake kawo min ga sarkin fada wanda ke shiga da fita yana ɗauko rahotanni, an tabbatar min da cewar kai malam Sambo akwai matsala a gidanka. Yarinya aka ce a gidanka ta kai munzali, amma har yanzu ta wuce min shairin ta kai ma halaka, amma har yanzu shiru. In kai ka fi ƙarfin gidanka, mu ba ku ƙarfin wannan fada ba. Malam Sambo, ranka daɗe, yana magana da kai, gaya masa gaskiya abin da yake faruwa a gidanka. Yarinya ce ta kai munzalin budurwa, ta cika ta riƙa a gidanka, kaga zai mata aure. Ka gaya wa mai gari meye dalilin da ya hana kai mata aure. Sarkin fada, menene abin da yake ciki ne? Idan ba za ka yi ba, in gaya wa mai gari. Kai min bayani ko ran jawabi. Wato ranka daɗe, yarinya dai da kake ji da gani, riƙaƙƙiyar mai baƙin jini ce, don baƙin ƙashi ne da ita. Zancen da nake maka, maneman aurenta guda biyu, ɗaya tun da ikaɗa ibinni da sunan zai je nemo kuɗin aure, haka aka yi masa 3 iyayensa suka haƙura. An yi ma 7, an yi 40, tuni sun manta da lamarin ɗansu. Ba Uzairu ba? Shi fa. To na biyu, haka aka je aka same shi jage-jage cikin kashi, ya mutu. Kwana ya ƙare. To in ban da baƙin jini da baƙin ƙashi, yaushe za a ce ana son yaka a mutu? To, Malam Sambo, wannan annoba ba zan lamunce ta ba a gari. Tun wuri, in za ka ɗauki yarinya ka ba da ita aikatau binni ka ba su can su ƙarata. Amma ni ba za a ci ta rika hucewa yarinya a gari na ana aibata ba. Ai Allah ya taimake mai gari. Sauran ƴan uwanta duk da ita suka haɗu suka je binnin nan. Kowa ya samu abin da yake bukata. Amma ita sai da ita aka yi da. To ranka ya daɗe, baƙin jini ya bi ta binni. Sarkin fada. Ranka ya daɗe. Za a san yadda za a yi, ko da fatake masu wuciya a samu haɗa ta da shi. Muna goyon baya ranka ya daɗe. Yayi. Za a samu. A ba fatake, wani ba fataken zai huce ko silai 50 ya bada, ni in ban mai ita. In banza mai bakin kashi. Ni na rasa wannan bakin kashi an da ta dauko. Haba malam, wurin uwarta ma. Ke za ki ga haka ko ni zan gaya miki. Can gada an da nake, ni mai arziki ne. Amma tunda na auri uwarta na kari. Tana haihuwarta ma. Shikenan. Dama ta sani. Wallahi zaune kayanta ta yi suka tafi tare. Da yafi. Ya faɗa haka. Baba, rayuwar wani ko mutuwarsa baya hana Allah ya babawa abin da ya yi niyya. Gaskiya ni bana jin daɗin abin da kuke rayuwata. A matsayinta na amace, in inna ta juya mata baya, kai bai kamata a ce ka juya mata baya ba. Kai, me za ka yi wa'azi? Ma ai faɗa cikin Almu, ina baka labari. Ina jin ka. Ka ga da mun bana yadda ta kyau, kuma na ci mata buri. Wallahi ba dan ina jin malam ba lallai ya amince ba. Da ana gama girbi aka na ga abin da na samu. Wallahi kawai kuɗi zan kai gidan sani. Bare kuwa. Kai! Amiru, kana bani mamaki, Amiru. Na gaya ma abin nan muna tsaye
na gaya ma abin nan muna tsugunne mun zauna na gaya ma Amiru ina raba ka da kiwon kyalla kana ta gayan kyalla ta yi haba Amiru kai ba ka jin magana ne a Almu wai kai har yanzu baka sauka daga kan wannan layin na camfa-camfa ba ina Amiru yani Amiru yarinyan nan an yi abin nan ba ɗaya ba ba biyu ba Amiru ba na so in rabu da kai ba na so in rasa ka to ka ce min Hadimi ya ce yana son ta ya mutu Mas'udi ya ce yana son ta ya mutu ni ka san adadin lokacin da ya dauke ma ina dakon son ta a cikin zuciyata ka furta to yanzu ba gashi na furta ba me yasa ban mutu ba a'a kana ji Amiru akwai matsala to ka ga mata kana son ta ne tun yaushe ai ba a bori da sanyin jiki kwanan ka ne bai kare ba amma Amiru ina gaya maka daga ta da Allah kaga ka dawo layi kwanan ka ne bai kare ba kaga su ma an can kwanan su ne ya kare sai amma dabba da dab kake da kwanan ka ya kare Amiru in ya kare dole in mutu amma ba ita za ta sa in rayu ba ita za ta sa in mutu ba ni abin da nake so ka fahimta kenan mutuwa a hannun Allah take in ya so ya kashe yanzu nan sai ya dauke ranmu in kuma bai so ba wannan yarinyar ba za ta sa in rayu ba za ta sa in mutu ba amma ni dai abin da nake so ka kyautata mana zato tsakanina da ita ni wallahi tallahi yadda nake son yarinyar nan a raina kuma kin da mutane suke mata ma ni shi yake sawa na ke ji duk in na kanta sai in ji tausayin ta wallahi in ji sa Amiru ai gidi sa Amiru kana da labarin tun da mahaifinta ya tsugunna ya haifi yarinyar nan ya kare a yi kafafuwan shi biyu nake gani shi ba ta ta kafa ba gaba ɗaya ɗan abin da yake jalautawa ya ƙare babu haba Amiru haba dan Allah gaskiya Alma kana da matsala dan Allah Almu mu rinka zuwa islamiyya da kai ana ɗauka a halin wallahi da duk wani abubuwan ma za ka rinka yin ni yanzu har a ga mu ɗauka alari to mahaifin nata ni ina da labarin dalilin karyewarsa kawai kuma shi kenan sai ku ɗauko ku kalawa yarinya ku ce ita ta karya shi mai bakin kashi mai farar kafa kaga in fa kana son zaman lafiya da ni ka daina aibata ta a gaba in ba haka ba wallahi za mu hausa mu faɗo da kai duk yadda muke da kai din nan Amiru akan wannan bai baka kafa kake gaya mu haka ina kau da kai naga abin naka ne ma yake wuce gona da iri in ita ba kai mata kara ba ni ai kai mun au to ka zo daidai da wajen da nake so ka zo wato ka fifita ta a kaina kuma kana gaya min ni in maka kara saboda wannan bai baka kafa ko kaga matsayinka daban matsayinta daban abinda nake so abotanmu da kai ita ma ka kyale mu mi soyayya mu ni da ita to Amir ni dai ina ganin Salmanu Amiru yanzu ake tafe yanzu nake tafi kai sani na zuwa daga gona kenan wallahi muna ta fama hanyar nan taku ta ƙara lalacewa na sha wahala kai ai na ga ka sha wuya duk kayi gumi kawo kayan na in rage ma sannu wani ya Amiru aikin alhamdulillah Salmanu masha Allah mun yi kewarka da yawa dan jiya nan muke hira ka muke cewa Salmanu dan zumuncin ma kwana biyu ba kama da ziyara ba sannu da zuwa ai mun yi hutu
shi sa na ce wannan hutun na gaba daya ƙauyen nan zan yi shi. Ai na ga ka sha gajiya, ya kamata mu ƙarasa ko? Akwai furan nan ne ko? Ko ba ba ai dole a nemi. Manyan baki. Ka dai gane wa idanka. Ai abin nan yayi min kyau gaskiya. Ai ni na gaya maka da dai wayo na rabon da in ga shekarar da damuna ta mana kyau irin shekarar bana. Gaskiya an daɗe. Gaskiya abin ya bani sha'awa matuƙa da gaske kuma tabbas ba ina gani ma fa baɗi da ni za a harkar nan sai na yi noma. Wai noman za ka? Ya ba zan yi ba. Ba kai da kai ina noma. Kai kake yi bari ni? To mu ai mun riga mun saba ya zame mana jiki. Ni ma dan ba anan din na tashi bane kuma koya zan yi. Kuma tun daga ka me ma na wani tashin hankali a ciki. Ai ni ma wani gun za a yanka mun kawai. Ni ma mu zo mu fara harkar nan gaskiya abin. Ba ka da matsalar waje. In eka nawa kake so a garin nan za a datsa ma ita kan rika oda taki ma lodi. Lafiya hannu. Lafiya kalan. Sannu. Ruwa aka ji? Gaishe su. Allah sarki, Hannatu kace sunanta ko? Hannatu kenan ai. Gaskiya tana da kirki. Ban gane ba. Ka santa ne? Na santa mana. Ban ce da kai sanda zan shigo garin nan na sha wahala ba? To wannan ita ce ta rage min wahalar da na sha baya. Kai ba iya jaka karɓa ba? To ita ce ta fare min taimakon da kafin kai yanzu gare ka. Wato lokacin da na shigo Allah a taimaka mun na shigo hanya na bu gurin da ba daidai ba cin gadin na ɓaci kafata ta ɓaci da takalmi na da wando na da Allah a taimaka da ruwa. Ya Allah sarki to gashi ka wanke. Na gode sai dai kuma duk na zo miki da ruwan don Allah ai mun afuwa. Ba komai yanzu zan koma in je in ɗebo wani. To na gode sosai, na gode ƙwarai. Ka ji yadda aka yi. Aikon Allah, ai Hanna kenan, Hanna ba daga nan ba, tana da kirki. Shi yasa ni yanzu abin da nake so in sanar da kai ma a sa ni a addu'a. Don Hanna ɗin nan da ka gani, kanta na ɗana tarkona. To, haka aka yi? Ai so nake ba in Allah ya sa damuna ta yi kyau. A sa ta alalle. To ai shikenan to kai ina ganin me naku na jinkiri tunda kuna gari ɗaya kuma duk kowa ya san kowa kuma akwai abu ai na ga ka'ida ma ku cika bari ana kaiwa irin haka ma ba aure ba. Wata kan ita dai akwai abin da yake faruwa gaskiya wata matsala ce ga ƙarima amma ina ganin ƙarasa gida sai in ma bayani za ka fahimta. Ba matsala. Kan Salmanu, wannan abin da nake gaya maka shine abin da ya tsaya min a raina. Kaga da yarinyar nan babu wani abu da Allah ya rage ta, amma an canfa duk inda ta nuna ta ake wai cewa ake yarinyar nan bakin kashi ne da ita, kashin man da ya riƙi wa zance da iri-iri. Kai in kai bace maka akwai mutum biyu da suka nuna suna so su aure ta a baya. To kaddara duka Allah ya karɓi ransu. Kowa ya tashi zance sai a ce wai saboda sun ce suna son ta ne suka mutu. Subhanallah. Ka ji irin wannan ɗanyen hukunci. To ni kuma shi yasa ni kaina a gida yanzu magana ta ƙi ƙarfafa. Saboda gari gaba ɗaya ya ɗauka. Duk wanda aka gani da ita jaje ake masa wai ya raɗu ne mai bakar kafa mai bakin kashi mai wayi. Ka ce kai ma nan da ya kawai marigayi ne kina. Haka suke gani.
wato ina mamakin wannan al'amarin. Ashe kenan har yanzu ba daina irin wannan camfe-camfen ba. Wallahi sai mu abin da ya gaba. Wannan camfi da mai kama. Saboda ni ko lokacin da na ganta na tare ta tsoron da nake kada in mata magana ma ta ce da ni matar aure ce. Saboda na san ba a barin mace ta kai haka ba a mata aure ba. Kai ma dai ka faɗa to a sa'anninta daga mai ƴaƴa 3 sai mai ƴaƴa 4. Ya kamata. Amma ga ta nan har yanzu. Ni kuma dai Allah ya jarabce ni haka wallahi kawai na jini duk duniya ne ita nake. Kuma kai ma din da yake da ma kai nauyin tashi. Shi yasa kai ma ka fi santa. Wallahi shine abin da yake damu na. Amir ina ganin abin da zan yi. Tunda Allah ya sa na zo na ji wannan al'amarin. Kuma ba komai bane a cikin wannan al'amari illa canfi. Wallahi shine. Kuma ka ga dai al'amarin nan da baki suke faɗa sa ko? Ba aikata ba. To yanda suka amfani da baki suka bata ta, ni ma zan yi amfani da baki na kuma zan gyara ta insha Allah. Allah. In Allah ya yarda kafin na bar garin nan sai na gyara maka ita tas. Kai Salmanu. In Allah ya yarda yanda ake kinta. To sai an da ana santa, sai ta fi kowa farin jini a garin nan. To ni ka sai bana ni ka zo a garin nan. Ai san da ka tashi daukan ta sai dai ka mata daukan yan 10. Ye? Kware kwa. Alhamdulillah amma bana ji daɗin wannan. Ai in Allah ya yarda sai ne maganin. Bayani naka. Sai ne maganin sa insha Allah. Ce yau ga hanne. Ai kirkinta ya ja mata. Alhamdulillah. Ai alkhairin da ta min dan karami. Kaga dai ruwa ta ban da daure kafafuwa na. Dare na baci. Kawai ina jira takalmin nan. Kawai ina tsallako wani guri ashe na zaci gurin abu shike kawai jina ta na shige ciki. A hanyoyin namu ne duk sun lalace hatta amalanke yanzu in zamu fita da ita wani lokacin cijewa take. Ba matsala insha Allah ni dai zan maka maganin wannan matsala insha Allah. Ina lafiya? Madalla. Alhamdulillah. Kamar baƙuwar fuska nake gani. Ai baƙo ne. Kuma shine dalilin da ya sa muka zo ma da in gabatar da shi. To, wato ranka ya daɗe wannan bawan Allah ya hore masa wani asararu. Ya zo da wani gagarumin alkhairi garin nan. Kai Amir ka kyauta. Ai dama abinda fada take so kenan. Mutukar aka ga baƙo ya zo gari. To a taho a faɗa mu san shiga mu san fita in aka yi haka an zauna lafiya a duniya ya aha ai shi yasa dama na ce kafin wani ya amfana gara a fara kawo shi gabanka ya gabatar da kansa ya kuma faɗi irin gudunmuwar da zai iya bamu a wannan ka kyauta Amir ka kyauta akaramaka Allah kamar yi Amir ka kyauta sannu malam sannu malam Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Ina lafiya? Lafiya lau. Ranka yi dade. Ya al'amura? Mun same ku lafiya? Lafiya lau. To alhamdulillah. Wato na zo garin na a matsayin bako sai na samu labari a gurin shi Amiru yake faɗin irin abin alkhairin da ake wa jama'ar wannan gari. Sai na ga to abin da Allah ya bani kai ma gwara a zo a saka maka da shi. A zo a yi maka abin da ya kamata kai ma ka amfana. Na'am. Wato Allah ya hore mu. Mukan gano abu in muka faɗe shi to in Allah yadda kam akan samu nasara akan sa. Wato da ganinka sai na lura akwai arziki a tattare da kai. Matsayin da kake ciki a yanzu kansa ya kamata ce ka wuce gurin. Amma fa ba makara ba. Akwai sauran dama kuma insha Allah za ka yi gurin. Ina ji a raina cewa ba mai gari bane kai sarkin garin nan ne. Gaba daya. To. Amma dan ka ƙara tabbatar da haka da kanka za ka iya dauka wannan nan duk inda ka ga dama ɗaukin zai haka an yi bismillah an yi bismillah bismillah Amiru ni garin nan fa wa daga nan ba akwai alheri ƙara daukan daya akwai alheri haka wai Allahu akbar kabira. Me gari bai hada balas. Ai akai alkhairi To ina taya ka murna. To Allah ya maka arziki. To wato abin da na lura da shi. Birjin ka mai kyau ne. Birjin da aka yi ginin nan ai. Ba fa ina magana birji ba. Birji gare ka mai kyau. Wato Allah ya maka arziki. Jinkiri aka samu. To kuma Allah ya dai zane sa ta zo kusa. Abin da nake so in sani shine ina fatan dai gidanka da ragowar gurbi matanka baka cike ba. Ina da mata ruku-ruku guda 3 a ciki. Wato alhamdulillah. Akwai sauran dama. To alhamdulillah Allah ya kwace ka.
to yanzu zaka ciki. To abin da zai tabbatar da arzikinka kuma ka kai ga matsayin da ake tunanin zaka zama to shine ka ƙara aure. Sharadin matar da zaka aura shine kawai yanzu zan zayyana maka sai ka nema dan na san insha Allah a garin nan ba za a rasa ba. to A nemi yar duma-duma yawwa ta zama tana da hasken fuska kuma a fuskan nan a samu tsage amma tsagen fa ifi kyau daga gaba kwarai kuwa dan